jama'a mun fahimta? Kaga waɗannan malamai da ake basu sai sun zauna sun tattauna. Wani malamin za a ce a bashi kujerun umra 10, makusancinsa zai ce a ai malam wane a bashi 15, in ba a bashi 15 ko 20 ba za a yi rikici da shi. Haka suke yi, lissafi ake yi. Kai kana ganin kamar wani dil ne tsakaninka da su kuma sai sun yi mitin, kowane malami su kalli me za su bashi. Wani a ce a bashi miliyan 10, makusancin zai ce a'a ba zai yi mu ba, a bashi 20. Dole ɗalibin ilimi ka zama mai mutunci da tsare addininka da mutuncinka. Idan za ka goyi bayan wadda za ka goyi bayansa, ka goya don manufarka da kyautata mishi zato da kake yi, ba don abin duniyarsa ba, za ta bare muku. Wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin, tace ku bari zan tura mu Sulaimanu kyauta, fa naziratun bima yarji'ul mursalun, sai naga yan aike na da wani sako da su dawo, an karba ko ba a karba ba. Jama'a kun fahimta? To wannan tsarin Bilkis ta sunnanta wa masu mulki. Falamma ja'a Sulaiman, lokacin da jagoran Bilkis ya tafi da wannan dukiya da tawagarsa, lokacin da ya isa wajen Annabi Sulaiman, sai ya je ya baje mishi wannan dukiya da ya zo mishi da shi. Kala sai Annabi Sulaiman ya ce mishi atumidunani bimalin. Annabi Sulaiman ya ce ni ne za ku kawo mini kuɗi? Fama atani Allahu khairun mimma atakum, yace abinda Allah ya bani yafi abinda Allah ya baku, bal antum bi hadiyatikum tafrahun, ku ne kuke alfahari da wannan abinda kuka kawo mini na kyauta. Sai yace irji ilaihim, kaje ka duba tafsirin malamai, irji ilaihim bi hadiyatihim, yace ku dauki kyautanta ku mayar mata. falana'atiyannakum bijunudin la qibala lakum biha, idan sun ki su zo su bada kai, zan zo musu da runduna wadda idan mun zo ba da su iya tabuka komai wajen tinkaran mu ba, wadda a rundunan hadda su ifiritu. Jama'a mun fahimta? La qibala lakum biha wala nukhrijannakum minha azillatan wa hum sagirun, za mu fidda su daga saba'i a walakance suna makaskanta. Yace ku koma. Ai ba karban kyautan kafiri bai halatta bane, ya fahimci kyautar ta cin hanci ne. Wannan matsayin da ya daukan ake so a sauke shi. Jama'a mun fahimta? Almajirai ku ji tsoro, ku yi taka tsantsan da 'yan siyasa. Ku yi taka tsantsan da 'yan siyasa. Akwai mutanen kirki a cikinsu, akwai nagari a cikinsu, akwai wadda manufarsu al'ummarsu, manufarsu ci gaban al'ummarsu, amma akwai gurbatattu waɗanda manufarsu barna a bayan ƙasa ba gyara ba. Sannan ilimi da Allah ya baka amana ce. Yau abinda muke gani waɗansu ɗaliban ilimi suke shiga na harkar siyasa, abin takaici. Abin takaici. In ka gamsu da ɗan takaranka ka yi shi. Idan kana da tabbas akan mutumin kirki ne, ka tallata shi in kana so ka tallata shi. Amma don me za ka yi rigima da wani malami akan shi? Kuma ka kalli yadda polisinsu yake. Idan kai yanzu kana goyon bayan wani ɗan takara a matsayinka na malami, kun fahimta? Idan wani ɗan siyasa ya ci mutuncinka, su fa wadda kake goyon bayan sun ba za su fito su taimake ka a faɗan ba. To don me shi in sun mishi na siyasa kai za ka fito ka kare shi? Ka yi shi, amma don me za ka shigo rigimar da bata shafe ka ba? Doktor mun